waye ubanka a garin nan? Na ce waye ubanka a garin kai tsaya. Me ma sunanka tukwana? Sunana Kalla. Kalla a hakan na rantse da Allah ranka ya daɗe gari yake. Ma'azu sunanka. Wannan goshin da wannan idanun naka kama abin da aka yanka da reza. Ma'azu sunanka. Wallahi sunana Kalla. Kalla fa. To tsaya ka ji in ka ƙara hankurau zan sa a sulhu ka na rantse da Allah. A sulhu ka a kai ka gidan tururuwa. Kai kin banza. Ka isa. Sai dai kalla mai tafarnuwa. Kalla mai tafarnuwa. Haba ka isa. Sarki ya ce ka so baka so ba dole mimi da nan da ka kawo ka sai da mama talla dan su ma su sai su kai gidansu su sa miya su sha su more. Gyara zaman ka sarki ya ce ka gyara zaman ka dan talaka. Kuma sarki ya ce idan ma mimi dan zaka sai da tsaya da kwai guda da na sayo na ce zan biya da shi gida ranka ya dade ka gan shi kib mimido mimi